Tirkash wata fitacciyar fim ɗin Hausa ta haihu ba tare da miji ba. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, idan kuma ka kai subscribing ɗinmu, ka danna like akan wannan bidiyon. A yau ne ɗaukacin 'yan fim ɗin Hausa wato Kannywood da kuma masoyansu wato masu kallon su na goya musu baya suka tashi da wani labari na bakin ciki na alhini wanda ya biyo bayan haihuwar wata daga cikinsu ba tare da miji ba, wacce ita ma 'yar fim ɗin ce. Kamar ita Kannywood exclusive suka bayyana wannan jaruma ta ɗebo musu abin kunya a masana'antar da suke samun abin kaiwa a bakin salati. Kannywood exclusive dai ba su faɗi sunan jarumar ba, amma dai sun bayyana shekarunta, surarta, kalar fatarta da kuma sunan da ake yi mata laƙabi da shi. Kannywood exclusive sun bayyana cewar ita dai wannan jaruma matashiya ce, domin kuwa shekarunta 29 da rabi, kuma sun bayyana ta a matsayin ta ba fara ba baka ba, domin kuwa sun ce wankan tarwaɗa ce. Kannywood exclusive sun ce ita da wannan jarumar ramammiya ce, domin kuwa ba ta da jiki sosai. Sun kara da cewa jarumar ba ta da tsago a fuskarta, sannan kuma ta yi karatun boko daidai gwargwado, sai dai ba ta jin turanci. Bugu da ƙari sun kara da ita wannan jaruma ba a fiye kiranta da sunan babanta ba, an fi kiranta da sunan wani fitaccen fim da ta yi wanda da shi ake yi mata laƙabi da sunanta. Tun a shekarar da ta gabata wato 2019 jarumar ta yi batan dabo a Kannywood har ta kai ga produsoshin da ke aiki da ita sun fara cigiyarta. Sai dai abin mamaki duk producer ɗin da ya kira ta sai ta ce masa tana garin su, amma sai dai Kannywood exclusive sun tabbatar da cewa an sha ganinta tana zuwa awo asibiti amma a cikin niqab. Sun kara da cewa ana kyautata zaton saurayinta ne ya mata wannan, a inda sun yi kokarin zubar da cikin lokuta da dama, amma kasu bata cimma ruwa ba. Masu sauraro, kun dai ji abin da ya wakana, shin ko za ku iya canka wannan wace jaruma ce?